Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya ta farko tana tambaya dangane da hukuncin a ba mutum kula da maraya. To amma marayan nan yana yin ababuwa wanda ba su dace ba. Amma wai an ce ba a bugun maraya shine take tambaya akan wannan. To abu na farko dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwadaitar da mu game da alkhairai masu ɗimbin yawa cikin kula da sha'anin maraya. Har ma yake cewa wanda duk ya kula da maraya, marayan nan nashi ne ko na waninsa, sawa'un ɗanki ne babansa ya rasu, ko kuma ɗan uwanki ne aka kawo, ko ɗan mijinki ne amma mahaifiyarsa ta rasu ko mahaifinsa ya rasu, sai kike kulawa da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗauki nauyin maraya to za mu zauna da shi mu yi makwabtaka da shi a cikin gidan aljanna. Don haka duk wanda ya share ma maraya kuka hawaye, Allah zai share mishi hawayensa. To amma tare da haka a musulunci ba matsala ba ne idan yaro aka ga yana yin ƙinji a yi mishi bugu wanda zai zamanto na ladabtarwa, ba bugun da za a cutar da lafiyar shi ba. Sawa'un ɗanki ne ko maraya ne ko wani yaro ne aka baki riƙo da iyayensa amma yanzu kin an so shi riƙo, to ba a barin yaro ya lalace. Idan aka yi mishi faɗa bai ji ba, to dole a haɗa mishi da bulala, amma ya zamanto ba za a cutar da lafiyarsa ba. An gane ko? A ba shi kashi don a ladabtar da shi, abin da yake a hana shi. Wannan babu laifi, sai dai kar a wuce gona da iri wajen ladabtar da shi ta yadda a sa bulala da za a iya ji masa ciwo, to kuma shari'a ba ta yarda da wannan ba. Amma dai na abin da ya shafi ladabtarwa saboda bai ji, to wannan babu laifi don ba za a bar shi ya lalace ba kuma. Wallahu wa rasuluhu